A wannan bidiyon zan nuna muku yadda na samu riban sama da dala 1000 a cikin kwana ɗaya kawai. Wanda kamar yadda kuke gani a nan, like a cikin account ina za ku ga kamar yadda kuke gani, bari na yi refresh na shi so that ku gan shi. Yes, you see it ba? Okay. Na dawo wajen wallet, za ku gani dala 1000 har da wani abu. So in today's video zan nuna muku step by step yadda na samu wannan riban and the strategy da na yi amfani da shi, and abin da zai ba ku mamaki kwata-kwata da dala 30 kawai na yi depositing a account din and then na yi trade da shi na samu riban sama da dala 1000. Na san wasu za su yi mamaki, amma bari mu shiga cikin bidiyo in nuna muku step by step yadda na yi da kuma strategy da nake amfani da shi wajen yin trade and then har na samu wannan riban, wanda kai ma in kai the same thing abin da na yi kai ma za ka iya samun riban da ya fi wannan ma. So before mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi, and then kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group namu. Za ku samu link din su a description na wannan bidiyon. So ga waɗanda ba su san wannan application din ba, wannan application din shine application din CoinRyze, wanda na yi videos da yawa akan shi, like hanyoyin da mutum zai na samu kuɗi a cikin wannan platform din. So idan kai sabon zuwa ne, ka duba description na wannan bidiyon, wato ƙasan bidiyon nan kenan za ga link na wannan application din, za ka iya dannawa kai sign up na account ɗinka and then kai ma ka fara making kuɗi a cikin wannan site din. So kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon in nuna muku yanda na yi da kuma strategy da nake amfani da shi a cikin wannan site din. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu idan na shigo cikin account ɗin za ku ga da dala 1065 kamar yadda kuke gani yanzu haka a cikin shi, like na ko even na yi reload na shi za ku gani. Yes, still muka dawo za ku gani gashi nan still. So kai tsaye yanzu after mun shigo cikin account na, kai as a sabon user ya za a yi farko ka fara amfani da wannan site din. So a nan gefen za ku ga yanda aka saka recharge, ga kuma nan yanda aka saka withdraw kamar yadda kuke gani shi. So kai farko za ka taɓa button da aka saka recharge ne, wato za ka yi recharging na account ɗinka. So after ka taɓa a nan wajen za ka iya recharging account ɗinka ta hanyar amfani da USDT ko kuma TRX, wato asset ɗin crypto. Like minimum idan da USDT ne $5 ne. So amma a nan wajen ga yanda aka saka fiat currency na, idan muka zo za ka mai da shi kan NGN. So idan muka mai da shi kan NGN a nan wajen minimum za ka iya amfani da kuɗin mu na naira kenan. Minimum na abin da za ka iya sakawa naira 3000 ne. So a nan wajen let's say me tapping, muna so za mu yi depositing 3000. So after ka danna sai ka danna next kamar yadda kuke gani, sai ka danna pay now din nan kamar yadda kuke gani. So after ka danna sai ka yi confirming, sai kai yanda za a baka account number da username da komai wanda za ka yi transfer na wannan kuɗin. So after ya kawo ka nan wajen za mu gani a nan wajen gashi nan, za ka ɗauki wannan account number, ga sunan account ɗin, ga komai da komai da kake bukata. Za ka je kai transfer, normal transfer yanda ka saba yi, za ka je kai a cikin wannan account ɗin da aka baka. So after ka yi transfer za ka danna button da aka saka confirm kawai, da aka bashi in minutes za ga kuɗinka an maka adin ɗin shi a cikin account ɗinka. Wanda za a maka adin ɗin kuɗinka a waje biyu ne. A nan wajen za ka na ganin shi in naira, a nan kuma za ka na ganin adadin kuɗinka in dollars. So after ka yi depositin kuɗi a cikin account ɗinka, ya za a yi ka fara making kuɗi a cikin wannan site ɗin. So yanda za ka fara making kuɗi da wannan site ɗin, da farko za ka zo ka danna wannan button ɗin kamar yadda. So after ka danna shi a nan wajen wanda za mu ga akwai kuma gani kamar yadda kuke gani shi. So after mun zo, okay, so kai tsaye a nan wajen kamar yadda na faɗa muku, idan baka iya trade a nan like akwai signal group da suke da shi wannan wanda ake dropping signal. So za ka iya amfani da wannan signal group din wajen yin trade naka, but amma na ce muku zan faɗa muku strategy da nake aiki da shi ne. So ni normally strategy da nake aiki da shi, da farko idan na zo nakan tsaya na kalli pattern din ne, wanda in ba ku manta ba na taɓa tura muku wani image, wato wani hoto wanda yake nuna min kalan pattern din shi wannan trade din yake bada. Kun gane? Na taɓa tura muku wani hoto na kalan pattern ɗin da shi wannan chart ɗin yake badawa, green so 3 ko a jere sai green hakan nan dai. So ni after na zo da farko na kan fara fahimtar ya yanayin trade ɗin wani colors ne yake badawa, wanda zan sake tura wannan image ɗin a cikin Telegram channel ɗin mu. So idan baka ciki ka duba ƙasan bidiyon nan za ka ga link na Telegram ɗin mu, ka danna ka yi joining, zan sake tura muku da wannan image ɗin, wanda idan ka kalle shi kai ma da kanka za ka na iya fahimtar wani pattern yake badawa and then ka shiga tare. So idan muka dawo still, so na faɗa muku farko idan na zo na kan pattern da yake bada shi dai bani dama na shiga trade ɗin and then kuma na samu. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajen idan muka kalla
ya ba da green a red a jere ya kai so 6, sai green so 2, sai red so 1. Idan muka zo za ka iya ce za ka duba signal group din, like shi ma suna ba da signal group suna ba da signal mai kyau normal, amma dai ba kuma garanti yake da shi wani aka baka lalle za ka yi win ba. So let's say yanzu bari mu shiga trade din, like bari na shiga. So da farko na kan dan shiga trade din da kuɗi dan kaɗan ne, kun gane. A farkon shiga trade ɗina na kan shiga da kuɗi dan kaɗan ne. Second trade ɗina na kan ƙara kuɗin. Last trade ɗina ma na kan ƙara kuɗin. So normally yanzu kun ga gashi nan na shiga da $5 yanzu kamar yadda kuke gani. So matsala abin da wasu yanda suke samun matsala, in mutum ya zo kuɗin shi baya da yawa ba zai yi ƙoƙari ya raini kuɗin, ya bi kuɗin a hankali ba. Almost kun gani like daga shigowar mu yanzu kun ga na samu profit, like you see, kun gani yanzu kuɗin ya dawo da 70 kuma da 65 muka fara. Yes, kun gani na samu almost riban $5. So a hankali ake bin abun. Kun ga yanzu da na zo ban ce da zan shiga da $60 ko da $50 saboda kuɗin no, kun ga da kaɗan na ɗan shiga, na shiga da $5 ne, kuma zan iya shiga misali da kuɗi mai yawan, amma na fara shiga da kuɗi ɗan kaɗan saboda kawai in na ɗan samu riba na kaɗan a hankali in na gina capital ɗin, like sai na yi withdraw ɗin kayana. Yes, so kun ga yanzu da kuɗi ɗan kaɗan na shiga a hankali trade na farko. So trade na biyu shi ma like zan sake neman trade mai kyau. Na faɗa muku trade na biyu normally shi na kan ɗan ƙara kuɗi, kuma ba na yin over trade. Na kan ɗan yi trade 1, 2 zuwa 3, tsanani na 5 haka kawai na haƙura da trade. Imma dukansu asara ne ko kuma riba na samu, kawai na kan haƙura sai na koma, sai kuma washe gari haka ko kuma wani lokaci na sake samun opportunity mai kyau sai in sake trade. So yanzu bari mu sake shiga trade kamar yadda kuke gani. So let's say yanzu trade ɗin yanzu bari na shiga like da $10. Yes, bari na shiga. Kun ga like na ƙara kuɗin a kai kenan. Yes ko? Okay, so yanzu 40 seconds. So yanzu bari mu jira shi ya gama counting, and then sai mu ga like wannan trade ɗin me za mu samu kamar yadda kuke gani. Okay, so za ka ɗan jira shi 26, 25 ya ɗan gama counting. So after ya gama counting like almost sauran wasu sakonni. So after ya gama counting kawai za mu ga me muka samu a trade ɗin kamar yadda kuke gani. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom. Like like kun ga yanzu kuma mun yi loss, right? Kun ga yanzu mun yi loss. So normally dama haka trade ɗin yake, a samu riba a samu loss, amma kai dai ya kasance samun riban ka. Kowane kasuwanci akwai faduwa, akwai riba, akwai faduwa, amma dai ya kasance riban kan ya fi faduwan ka yawa. Kun gane, ya kasance riban ya fi faduwa. So yanzu bari mu sake shiga wani trade ɗin kamar yadda kuke gani. So let's say okay, so like shi ma next trade za mu shiga da, za ka na iya duba signal group nasu, ana dropping signal normally kamar yadda na faɗa muku. Okay, so yanzu bari mu ga wannan trade ɗin like almost mu samu wannan. Okay, 5 seconds, 4, 3, 2, 1, boom. Oh, almost kun ga like yanzu mun yi trade biyu a jere duka ba bayani. Yes, so normally haka ke. So yanzu bari mu sake shiga trade na uku, and then yanzu bari na nutsu da kyau in daɗa fahimtar pattern ɗin da yake badawa. So wani lokaci idan ya mun haka, kun gane ne, like na ɗan yi trade na ɗaya, na biyu, ko kuma matin a na ɗaya irin na yi loss. So wani lokaci sai in sake fahimtar kalan pattern ɗin da yake badawa. So na kan jira, yanzu zan iya jiran shi like a yi trade na ɗaya, na biyu, na uku duka na ƙi shiga. Kun gane, duka na ƙi shiga kawai saboda in gane yanayin colors ɗin da yake badawa. Kun gane, so in zauna yanzu misali, yanzu ba zan shiga ba, zan jira a yi trade 1, 2, 3 haka har ma zai iya fin 3 ma, like kawai dai in fahimce shi. Amma dumo ina fahimtar shi yanzu, next move nawa yanzu da na fahimce shi, yanzu idan na fahimce shi kawai na ga na samu wani entry mai kyau, zan iya shiga ibin da $50 ma. Kun gane, zan iya shiga da ibin da $50 ma, amma sai na nutsu na fahimce shi tukunna.
zan masa wannan shigan ta yanda ina don ƙara masa akan kuɗaɗen da na shiga da shi na baya, ta yanda ina samun wannan win ɗin, ina yin wannan win na wannan trade ɗin, zan yi recovering na losses ɗin da na yi a trade guda biyun nan. Kun gane? So normally zan jira shi mu gani like mu samu entry mai kyau sai mu shiga trade ɗin. Almost kun gani like gashi nan dai kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan duka after mun gama wannan ɗin, gashi nan da na samu wani entry mai kyau. Kun ga na yi recovering losses ɗin, kun gane har na yi recovering losses ɗin da muka yi yanzu a trade guda biyun nan, like za ku gani. So normally kun ga yanzu mun yi trade guda uku, ba na so kuma na yi breaking wannan ɗina tunda yanzu haka ina cikin profit. Kun gane yanzu haka ina cikin profit ma tunda da dala dama da dala 65 ne, 1,065. So yanzu kuma ya je da tara. Kun ga na samu almost $4 ma still ina cikin riba. So na kan haƙura wani lokaci dimo kuma ka ci gaba da harin riba sai ga kuma ya zo ya kayi asara. Kun gane after ka samu riba and then kuma ka dage ka ci gaba sai ga ka zo kayi asara. And okay, so sai kuma yanda ake yin withdraw, shi kuma da ka taɓa button inda aka saka withdraw, shi ma is duka process ɗin ɗaya ne. Za ka iya withdraw na USDT ko kuma na TRX ko kuma shi ma za ka iya zuwa currency ka yi withdraw na kuɗinka. So idan muka zo under USDT, so a nan wajen za ka rubuta adadin kuɗin da kake so. Let's say mu ce ina so zan cire dala 1,000, akwai charges ɗin dala 1, that means dala 99 da wannan ne zai shiga mun. A nan wajen kawai za ka paste wallet address naka, imma na Binance ne ko kuma na wani wallet ko na Bybit ko ma na wani kasuwa ne, kawai za ka je ka ɗauko. And make sure ka tabbata network ɗin na kan TRX20 ne, na kan TRX ne. Kun gane wato na kan Tron kenan. Kar ka je ka ɗauko network ɗin BEP20 ko kuma wani network ɗin daban a under USDT ɗin. So ko kana zuwa idan ka saka that's all, kawai shi kenan. Like za su tura maka da code ta email ɗinka, wato su tabbatar da kai ne za ka yi withdraw na wannan kuɗin ko ba kai ba. Kana saka wannan code ɗin kawai shi kenan. Ko kuma ka zo nan wajen yanda aka saka currency ɗin nan, so za ka iya zuwa nan Nigerian money, sai a nan wajen ka rubuta kuɗin da kake so. So let's say mu ce zan cire miliyan 1 tunda kun ga ya kai miliyan 1,500,000. Misali mu ce miliyan 1. Yes, so idan ka zo a nan wajen za ka saka account number ɗinka ko ma wani account ne a ƙasan nan, za ka zaɓi account ɗin. Asu Opay akwai, so idan ka zo za ka iya selecting Opay, PalmPay, Polaris, wane ne. So after ka yi selecting kamar yadda kuke gani, ko za ka danna submit. So idan ka danna submit, za su tura maka da code a cikin email naka. Idan suka tura maka da wannan code ɗin, da shi za ka saka saboda su tabbatar da kai ne za ka cire wannan kuɗin. So kana yin wannan, that is all. And then normally kamar yadda na faɗa muku, bana trade da yawa. So yana daga cikin wannan da nake amfani da shi, bana trade da yawa. And then kuma bana shiga da kuɗi mai yawa. Like menene bana shiga da kuɗi mai yawa shine, kun ga yanzu like akwai dala, misali let's say dala 1,000 har da 30 da wani abu akan account ɗina. So kawai sai in ce yanzu zan shiga da dala 1,000 ko zan shiga da dala 500. Kun ga ibin mara na zo dala, shi kanshi dala 30 ɗin ba tare da na shiga da shi ba. Like da dala 10 na shiga trade ɗin farko, na sake shiga yes da dala, hakan nan su nake raba kuɗin so that na yi asaran kuɗin ba zai dame ni ba. But amma da mu ka sa greedy, kun gane irin damuwanka kawai yanzu kuɗin yayi pumping ya wannan, like za ka yi asaran shi. Yes, za ka yi asaran shi. Kuma bana over trade da mo a rana ɗan yi trade 1, 2, 3 hakan nan. So na gama kawai. Kun gane na gama trade ɗin, kawai zan rabu da trade ɗin ranar, imma profit na samu ko kuma faɗuwa ne. And then ko da yaushe kuma idan na samu profit, wanda kamar yadda kuke gani yanzu wannan kuɗin da yake kai, like na kan yi withdraw na profit ina sai na bar shi. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, farkon bidiyon nan da mun fara da 1,300 da wani abu ne. So yanzu kuma za ku gan shi har da 65 ma. Yes,
So yanzu zan cire dala 1000 so that kawai sai in bar dala 65 ɗin sai in ci gaba da trade da shi. Saboda da mu like kun gane ka bar kuɗin da yawa after ka samu profit kana barin shi, so za ka zo ka mai da riban ne. Amma idan ka samu profit ka yi ƙoƙari ka yi withdraw na wannan profit ɗin a cikin account ɗinka. Kun gane, ka yi withdraw na profit ɗin nan sai ka bar shi jarin da ka shigo da shi ka ci gaba da juya jarin. Kun gane, amma da mu in kana kallon profit ɗin shi ne zai sa after ka samu profit saboda baka cire ba sai sa'an nan kuma ka zo ka sake loss na wannan profit ɗin. And then suna da tsarin compensation wa sabbin users nasu, wato idan ka zo kai trade like a jere kamar so 7 ne nake ga, so duka idan kai loss na wannan trade ɗin akwai telegram account ɗin agent ɗinsu, zan ajiye muku shi ma a description na bidiyon nan. Za ka iya musu magana, za a dawo maka da wani adadi na kuɗin ka ya kai 70%. Kun gane, ya kai ma'ana in dala 100 kai depositing kai trade duka a jere ina ga so 7 kuma still duka ba wanda ka samu riba like ka ƙona wannan kuɗin. Yes, idan ka ƙona wannan dala 100 ka musu magana, I think za a dawo maka da kuɗin da ya kai dala 70 ko dala 50 ne ko dala 60. Idan kai magana ma agent ɗinsu za a dawo maka da wani abu saboda kawai ka ci gaba da trade ɗin. And then suna da tsarin bonuses wa sabbin users. Duk wanda ya sign up ya yi depositing akwai bonus da za su ba shi ma. So in dai ka yi sign up na account ɗinka ka yi depositing, kawai ka duba link da yake ƙasan wannan na, za ku ga na saka muku agent. So sai ka danna sai kai magana ma agent ɗinsu ka yi sign up ko kuma ka yi trade ka yi asara, sai ka musu magana za ga sun dawo maka da wannan guarantee. Yes, guarantee za su baka bonus ɗin, and then kuma guarantee in compensation ne shi ma za a rage maka wani asaran da kai. Guarantee ne wannan. In dai kai magana ma agent ɗinsu za ka samu link ɗin shi a description na wannan bidiyon. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan sa'an nan ku share ɗin shi. And then kar ku manta da join da Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group namu, za ku samu link ɗinsu a description na wannan bidiyon. Bye.